Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Bidiyon mu zai yi magana ne akan ya za a yi a dawo da wasu lambobi da suka bata, kamar misali ko irin su dialing calls, ka riga ka yi kira ban kira ka sai wani kawai ya ansa daga by mistake kawai sai aka goge wannan dialing call, wanda akwai lambobi da yawa da baka yi saving ba kana buƙatar su, ko kuma misali wani ya ari wayanka ya kira wani namba bayan ya gama sai ya goge baya so kaga wani namba ne ya kira. To insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yanda za ka iya dawo da dialing calls ɗinka wayanda ka rasa, ko da an riga an yi formatting ɗin waya za ka dawo da su insha Allah. Saboda haka abu mai nisa a bidiyon, wannan alama ta subscribe ka taɓa mana ita domin wajen kawo muku irin wannan bidiyon masu amfani. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yawa, barkanmu da dawowa. Yanzu abin da za a yi, bari in ajiye maka screen ɗina a nan domin ka dinga ganin yadda abin zai kasance a wayana. Yawa, za ka yi amfani da kowace irin browser wajen downloading ɗin wannan application da za mu nuna muku, ko Chrome ko Google ko Opera, to any browser kake amfani da ita misali za ka ga amfani da ita. To ni bari in shiga Opera a wayana misali. Ka shiga Opera ta buɗe maka haka, ko kuma any browser ta buɗe maka haka, za ka yi searching ɗin E2PDF. Gashi na a saman ma ya fito. Wannan na saman nan shi za mu ɗauka. Yawwa, in ya buɗe haka sai ka danna wannan na farko ɗin. Yawwa, idan ya buɗe haka sai ka taɓa downloading, ainihin 6.9 MB. sai ka downloading ɗin shi. Gashi nan ya fara downloading, gashi nan ya kusa ya gama downloading insha Allah. Yawwa, bayan ya gama installing downloading haka sai ka install. Yawwa, bayan ya gama install haka za ka danna open. Bayan ya danna ka danna open, fuskan zai fara nuna maka kenan kamar haka, kamar da kake kallo a wannan wayan. Sai ka danna na ƙasan click to continue. Yawwa, bayan ka danna click to continue zai nuna maka wannan fuska. Sai ka danna general na biyun kenan, banda na ɗayan SMS ɗin. Sai ka danna general call logs. Yawwa, gashi nan ya kawo maka wannan date ɗin, gashi nan ƙwara biyu ya nuna maka, sai ka saita iya na lokacin da kake buƙata. Yanzu sakamakon sirri bari mu sanya mashi ne sunan da muke so ya nuna mana wanda za mu taɓa buɗe. Ana sai ka saita duka abin da kake so. Misali bari in sanya number 4. Kai kowane irin abu za ka iya sanya wanda ka ga dama. Sai ka taɓa wannan export. Yawwa, gashi nan yana export, yana collecting data. Yawwa, gashi nan yana yi. Yawwa, ya gama. Allahu akbar kabira. Kalli ka ganin yadda ya kawo mani lambobi na wayanda na rasa, wayanda aka goge min, ko kuma da waya na yi formatting na rasa lambobi. Kalle su da kyau, ka haɗaɗɗe su da komai. Allahu akbar. Lambobin da ban sa suna ba da lambobin da nake da su ka gan su ko? To kai ma za ka iya gwadawa a wayanka. Insha Allah za ka ji daɗin abu. Allah ya yarda. Za ka saita na duk yadda ka ga na nuna maka a wayan, haka za ka saita ka gani insha Allah. Yawwa, to na gode. Ka gan shi. Mun gode da kallon bidiyo. Mu haɗa bidiyo na gaba. Amma kar ka manta da alamar subscribe. A danna mana subscribe domin ba mu
wajen kawo irin wannan bidiyoyi. Bye bye.